Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba muna kowa da kowa ta alkhairi musamman mabiyan mu na faɗin duniya ina ƙara maimaita musamman mabiyan mu na faɗin duniya waɗanda suke biyo wannan shafi na farin jini mai tana albarkatu ɗan gadan Malam TV. Yau muna ɗauke da asiri shi ma wannan shine asiri na huɗu kenan na sefa wanda muka fitar a 14 ga watan Nuwamba bayan sallar Isha. Insha Allahu Rabbi kamar yadda na yi muku bayani akan cewar na fitar da sefa sau 4 a yau. To wannan shine na huɗun. Insha Allahu Rabbi kuma shine na ƙarshe wanda muka fitar yau sai dai wanda zan fitar daga ƙarfe 12 na dare zuwa kuma safe insha Allah. Saboda har kullum aƙalla muna gabatar da aiki aƙalla sau 30, sau 40 har sau 50 ma. Sakamakon dai wasu ayyukan ne gaskiya ba mu ɗora saboda ba lokaci. Kawai dai hakan ma dai akan ɗan ɗora su ne domin mu ƙara 'yan uwa wanda suke da niyya wanda suke buƙata mu ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma saka yaƙini a zukatansu sannan kuma da cimma nasara akan abin da ake so nan take a cikin sauƙi. Insha Allah Rabbi. Wayanda suke yin yana fatan alkhairi muna gani kuma muna godiya kuma muna farin ciki sosai. Allah Ubangiji kuma ya ƙara danƙon zumunci insha Allah Rabbi ga masu buƙatan number mu za a iya ɗaukar number mu amma magana ta WhatsApp ko a kira mu ko a tura mu saƙo ta WhatsApp nan take a cikin sauƙi a yi mana bayani kawai akan adadin da ake buƙata. Shi wannan turare shine tasarifi shine turare duk inda yana yawan yin wannan bayanin insha Allah Rabbi. To muna farin ciki kuma muna godiya sosai musamman mutane mabiyan mu na faɗin duniya insha Allah Rabbi. To mu nema kowa da kowa fata alkhairi. Akwai kuma mutumin wanda yake min bayani akan cewar shi tasarifi ya je ya gwada bai dace ba kar ka ƙara faɗin haka in baka zo ka gwada nawa ba. Namu bil haƙi da gaskiya nan take